akwai su can jihar Kano jaki ya kai ziyara layin yan tukwane. Wakilin mu da yake birnin Kano ya samu karin bayani ji Mahmud Baba Ahmed. Ga dai Mahmud Baba Ahmed dauke da karin bayani. Sahilin da aka yi taro a Banfai da kuma kofar dirimin kulkul. Tani dai yunwa ta shiga uku. Shugaba Inunu mai dankalin turawa da manya-manyan kwamitin da aka kafa domin kula da lafiyar 'yan Najeriya da kuma nuna mutane hikimomi a cikin kwanciyar hankali da mana a wannan gidan rediyon Najeriya na Kaduna. Za a ɗau matakan buɗe masana'antar cin shinkafa. An kawo tarugu da timatiri na miliyan 10. Jakuna sun kai hari a layin 'yan tukwane a Bacirawa da Duka Wuya da dirimin kulkul. Tuni dai sai da ma manya-manyan mutanenmu na Najeriya suka ja kunnen mutanen da ke ɗaura jakuna a masana'antar yin tukunya a Banfai da kuma dirimin kulkul. Yanzu dai ga bayanin da muka samu a birnin Kano ta hanyar larabci. Inna haltabi masha Allah hartabi fa makatahu jar haltabi ma mashkura laka jiddan aiwa huwa ataha fil people. Can kuma kasashen waje za mu koma mu taɓo kasashen waje yanzu domin ku ji ƙarin bayani daga rikicin da ya balle a birnin Iraki amma ya kwanta domin a zauna lafiya doron duniya. Bari ku ji. BBC London take magana. Jama'a barkamu da lokaci ga labaran duniya mai karanta su yan Abba Kano tare da Shehu Yusuf Karaye. Yanzu labarin da muka samu jakadun kasashen duniya kamar 72 sun ba da jawabin cewar shugabannin kasashen duniya din sun ba da sakamakon cewar yakin da aka yi na gal komai ya tafi daidai yanzu. Yanda kasashen duniya ba abin da suke reno sai neman a zauna lafiya. Tunda shugaba Bush ya ba da jawabin cewar Allah madaukakin sarki ne da yake Allah maji roƙo ne an dai janye makaman yaƙi zuwa birnin Washington DC domin a zauna lafiya. Ga dai bayanin da Mr. Bush din yi kamar haka. Bau sassigao Iraki bino bar Amerika sabjoni BBC facciamo in abarina bauraina London wansa Irawe bar mai zangawo. Ya ce za a zauna a duniya cikin kwanciyar kai mana domin fuskantar da aka yi doron duniya akwai muggan makaman yakin da aka tara yanda za su jawo sanadiyar zaman lafiya a doron duniya. Shi kuma shugaba Saddam na Iraki ya ba da jafin cewar kasar Najeriya ta samu wani hali na arziki a cikin doron duniya bisa ga kafan gidan rediyon da aka yi na Gamja dan kwarai yanda ya sakonin da muka samu a duniya. Sinadari ba babu ne? Ai ba ko babu ne? Kasan ta arziki. Dandalin siyasa ku? Na da can ku? Ko ne duk wanda aka yi mana. Cikin shirin namu na dacen za ku ji fira da aka jihar Kano. Ko da aka wannan jawabi, Mamu Baba Ahmed ya zanta da Malam Aminu Kano Allah ya ji kan Malam. Shi Malam Aminu Kano din ya yi bayani a lokacin da aka yi wannan taro a birnin Kano. Yanzu za ku bi mu ku ji ƙarin bayani. Ga dai Mamu Baba Ahmed ɗauke da ƙarin bayani. A sahilin da aka yi taro a nan Banfai da kuma kofar dirimin kulkul ko da yake labaran da ake ba kuɗin batira tukuna amma tun da yake dai ga babu tun buleke. Kana magana batira. Kana da mata? Ina da ita. Da yara? Sai da yara. To kai buhun dawa ɗaya na gero ɗaya. Ga labaran Allah saka da shi ya gode. Yawwa. Sahilin da aka yi taro a birnin Kano din ni Mamu Baba Ahmed na tambayi Malam Aminu Kano a zamanin da bayani a zamanin jam'iyyar tasa. Ga dai bayanin da malam ya faɗa. Yan Najeriya wata wula imani shi ne ga Najeriya. In an san abin da ke nufi ita babar hajiya din ko in ce babar tumbulikin sun san abin da ake a Najeriya. Wato kama a ce babar gima waje shi wata wula imani wanda zai samu kuɗin kujerar nisan zuwa inda zani. Sahilin da malam ke ba da jawabi a taroni da kuma kofa da gunde. To ƙarshen rahoton kenan Mahmud Baba Ahmed, rediyon Najeriya na Kaduna, rahoton daga birnin Kano. Haka ne, to yanzu sai ja Borno, tunda kuka ce a wannan siyasa ta da can za ku ji abin da aka samu a Borno. Tunda tsohon fefe ne ba za a manta da shi ba, kwanan baya ma saboda tuna da gidan rediyon nan cikarsa shekara 30 an sa wannan fayafe domin a jawo hankalin talakawan Najeriya. Shi ka kwantar da hankali mana domin sa abin da za su yi a Najeriya ya jawo musu arziki. To yanzu ga Waziri Ibrahim siyasa ba da gaba ba. Ni Halil Amal Getso zan taɓo mana Umar Yahaya wakilin mu da ke Borno. Ga Umar Yahaya shi ma Allah ya gafarta masa. Umar Yahaya ya samu mana ƙarin bayani lokacin da aka yi taro a cikin garin Borno kwanan baya. Ga Umarin.
can Kano an yare kuma cire kyakin da shugaba Darman sun fara bada da yafi a Borno. Wazir Ibrahim siyasa ba da gaba ba, shi ma fara bada jawabi kamar haka. Menene ta fada? So sun kaso taron su da su kai. Fulani sun taru ga Fulanin Yola da na Taku da Jimeta ta yi musu maganan barbarci mun so mi filatanci a Najeriya. To maganan ziyan fifi siyasa ba da gaba ba. Shagari yana kabarin Tarka, ni na tafi kabarin Shehu Hubare. Amma maganan su siyasa ko ina Najeriya. Haka ne. Alhaji Waziri Ibrahim siyasa ba da gaba kenan. Da yanzu za mu koma a kure. Can Udumeka Ojukwu shi ma ya sa kansa a siyasa nan International Party of Nigeria MPN. Amma wakilin mu Umar Yahaya ko kuma ce muku wakilin mu Onyeka Cinkiliki wanda yake zaune a birnin Akure ya samu mana ƙarin bayani ga dai Onyeka Cinkiliken. A nan Akure Udumeka Ojukwu ya shiga NPN a zamanin 1973 ko a 76 ga dai Udumeka Ojukwu ya wani hota gobe. Yarawi International Party. Down Pia, 80% Shagari, all of them in Nigeria. Alphan, Lou the Tajan, 1, 2, Alphan, John.